Najeriya ta taimaka wa Nijar da motocin mai fetur 300 bayan matsalar ƙaranci. Jamhuriyar Nijar ta koma Najeriya domin neman taimako bayan ta fuskanci matsanancin ƙarancin man fetur. Wannan matsalar ta biyo bayan taƙaddama da gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta yi da kamfanin mai na ƙasar China, lamarin da ya kai ga rufe babbar matatan man ƙasar. Duk da cewa an shafe watanni ana takun saƙa tsakanin ƙasashe biyun, wata tawaga daga Nijar ta gana da jami'an Najeriya domin neman tallafi. A ƙarshen tattaunawar, Najeriya ta amince da samar da motocin mai guda 300 domin rage matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta a ƙasar maƙwabciya. Matsalar ta ƙara ƙamari ne bayan da farashin man fetur ya yi tashin gwauron zabi a Nijar, inda wasu yankunan ake sayar da lita guda a kan Naira 8,750. Sai dai duk da wannan taimako daga Najeriya, gwamnatin Nijar ta ƙi bayyana a bainar jama'a cewa tana karɓar tallafi daga maƙwabciyarta. A ɓangaren su, 'yan kasuwar man fetur a Najeriya sun tabbatar da cewa ƙasar na da wadataccen mai da zai iya tallafa wa Nijar ba tare da shafar wadatar da ake da ita a cikin gida ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke ci gaba da bunƙasa a ɓangaren sarrafa mai da kanta ta hanyar sababbin matatun mai kamar na Dangote da Fatakwal. Duka nan labaran suka zo ƙarshe. Ku daure ku danna mana alamar subscribe domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kodayaushe.